Assalamu alaikum, ni ce Khadija Sani a cikin shirin dan matasa na Jadawali Online TV. Yau za mu tattauna akan cin zarafin mata yara ƙanana da ke ta wuce a cikin al'umma. Assalamu alaikum, ya sunan malam? Sunana Malam Mubarak, niki namshi baji. To wani jan hankali za ka yi ga al'umma? Akan me kenan? Akan rafin da ake na yara da 'yan mata. Kamar fyaɗe haka? To abu ne zan iya cewa ya zama ruwan dare ko ba haka ba. Fyaɗe musamman da ana jin magana fyaɗe muna jin shi a ƙasashen waje. Sai gashi yau kuma musamman mu baƙaƙen wata gashi ta zo tana faruwa da mu. Kuma abin da yake faruwa da mu musamman mu gayu masu zaman kan santa ko irin gayu 'yan gida 'yan hutu ko ba haka ba, yana faruwa ne da mu akan cewar idan muka ga mace ta fito da mutunci to samsam ma ba za mu yi wani abin sha'awa a wajenta ba. Amma mace idan ta yi shigar banza mutum ko da bai ne yi ba zai iya kallanta ya ji kuma ya haɗa miyau ko ba haka ba. To ni jan hankalin da zan yi a game da cewar mata na yanzu. To yanzu mun gode, wani shawara za ka bada, wani jan hankali za ka yi? Abin da zan ce abu ɗaya ne kawai, yanda ake killace mata a koma a rinka killace samari. Fyade ya zama bala'i ya wuce dan adam kwatanci, mata fargaba suke yi don yancin su ya shirinci. Maza ne garkuwar ku mata amma kuma gashi sun makanci. Yaushe za ku samu sauki ko kun bar shi kankara ce? In ka ji sannan an ji ciwo dole mu tashi ne ta zance, ku tashi mu yaki masu yaki. Assalamu alaikum, sunana Khadija Sani. Sunana Binta Bello Musa. To wani shawara zaki bada akan cin zarafi da ake na yara mata ƙanana da yake ta yawaita a cikin al'umma? To ni dai shawarar da zan ba mutane, abinda ma dai na farko zan fara da me ke kawo fyaɗen a al'umma. Na farko dai akwai bayyana tsiraici wanda yawanci mata ke yi, na ɗinke-ɗinken nan da ake yi, kai kaga an yi ɗinki ya matse jikin mace haka misali, wanda zai sa namijin da ya ganta in mutum ne mai abin nan zai sa a ran shi cewa sai ya cimma burin shi. Na biyu kuma rashin tarbiyya. Duk namijin da yake da tarbiyya, yake da ilimi na addini da na boko, ba zai yi fyaɗe ba. Kuma da son zuciya, abinda zuciyarka ke so in ka gani sai ka ce sai ka biya ma kanka bukata. To kuma hanyoyin da nake ganin da za a bi a magance wannan al'amari, gwamnati ta shigo ciki, a sa matakai na tsaurara ma duk wanda aka kama da wannan aiki, a yanke mashi hukunci mai tsanani. Aƙalla ana iya yanke mashi hukuncin kisa ma ko kuma ɗaurin rai da rai. To na biyu kuma sai iyaye mata su sa ido ga 'ya'yansu, duk inda yaransu suke su sa ido ina suke kuma da wa suke mu'amala, saboda abubuwan ya fi faruwa a ƙananan yara. To idan iyaye suka sa ido, to ina ga abun insha Allahu za a samu sauƙin. To mun gode Hajiya, Allah ya saka alkhairi. To ni ma na gode. Tashi mu yaki masu fyaɗe suna cutar da al'umma. Ko dabbar gida da daji fyaɗe ba su aikata. Dole mu yaki masu fyaɗe don gyara ga al'ummar. Wata koyi da karfi akai mata ba da ranta na so. Wata ko taruwa akai mata ba da laluma. Nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri domin matasan. Sunana Khadija Sani.